Bani son tana sake ta saki guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya. Duk abin da nake biɗa, Rabbi duka bani shi, dan na bauta ma na kyautata ayyuka domin kaɗai fa a duniya. Rabbana. Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri, ‘yan uwa. Naga kowa bai shirin turbonta tamkar za a dawwama duniya haba ‘yan uwa, mun shiri domin dirarta da gaskiya. Karkaru da duniya, koko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya. Ɗan uwa, ga mutane nan gaban ka tana ta ɗauka ba ruhanta da mai akwai koko talaka makamniya a duniya. Yau mutum nawa ta daga sama an kasan su a duka faɗin duniya kana su zam tatsuniya a duniya. In kana da ka sha wuya, in ko ba ka da kai tsiya, kaga ƙarshe sai ta shashauɗe jikinka ta mummuke ka tsumagiya. Duniya. Bani son tana sake ta saki guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya. Ajalinka yana tahe, ajalinka yana tahe, ƙabarinka na nan an aje maka ɗan uwa a duniya. Ka zauna ka dubi zancenka, mi kai ma Allahnka, shin za shi karɓe ka ko za shi kore ka. Allah ka ba mu yardarka a duniya. Rabbi kai mani agaji duniyar ga ta sana gaji yau gani sam bani ji. Kai kake yin taimako na yi roƙon sammako don na gyara ayyuka na Rabbi tun nan duniya a duniya. Bani son tana sake ta saki guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya. Bani son tana sake ta saki guda uku ku shaida ‘yan uwa a duniya. Ƙyalƙyalinta da murmushinta ya hallaka ni ya sani ramen mantuwa a duniya.